أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa musulmi barkanmu da wannan rana wato ranar litinin. Taken wa'azinmu na yau shine ka tuna mutuwa. Yan uwa musulmi, mutuwa abu ne da kowa zai ɗanɗana, amma mafi yawan mutane suna manta cewa wannan duniya wucewa ce. Wannan wa'azi zai tuna mana da muhimmancin shirye-shiryen lahira da yadda mutum zai samu nasara a rayuwarsa. Allah maɗaukakin sarki ya ce duk rai mai ɗanɗanar mutuwa ne. Allah maɗaukakin sarki yana cewa duk rai mai ɗanɗanar mutuwa ce, sannan ku ne za a dawo da ku zuwa gare mu. Suratul Ankabut aya ta 57. Yan uwa musulmi, mutuwa ita ce kofa zuwa lahira. Duk wanda ya tuna mutuwa zuciyarsa za ta lafa. Mutuwa tana tunatar da mutum da cewa komai na duniya zai ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita tuna mai rushe daɗin rayuwa wato mutuwa, hadisi daga Tirmidhi. Yan uwa musulmi, idan muka tuna mutuwa sai mu yi waɗannan abubuwa: sallah akan lokaci, tuba daga zunubi kafin ya rufe mutum, zikiri da karatun alkur'ani mai girma, taimako ga marayu da miskinai da marasa hali, kyautata hulɗa da iyaye da iyalai da kuma jama'a. Ka kasance mai tsoron Allah a dukkan lamuranka, ka nisanci haram da zalunci, ka riƙa yin addu'a kowace rana, ka kasance mai kyakkyawar mu'amala da mutane, ka shirya kanka kafin ranar ƙarshe ta zo. Ita mutuwa zuwa take yi lokaci ɗaya, ta zo ta ɗauke mutum lokacin kana ƙarewa ko sakon ɗaya bara a ƙare maka ba, kuma muna rayuwa a cikin duhu, babu wanda ya sa ranar mutuwan shi. Saboda haka Allah ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum.